Tabbas idan ɗan adam bai mutu ba, akwai sauran kallo a wannan duniyar, domin abin mamaki kullum ƙara bayyana yake a wannan duniyar, kuma tabbas haka abin yake. Sai dai mu ce sadakatan ya Rasulullahi, domin ya yi gaskiya tunda ya sanar da mu alamomin tashin alkiyama, ciki har da wannan abin al'ajabi da ya faru da wannan yarinyar. Mun waye gari da samun labarin wata yarinya ya shekara 10 zuwa 11 ta haifo santalaliyar jaririyarta a asibiti, yayin da uwar take cikin ƙoshin lafiya, haka ita ma jaririyar dukkaninsu ba su da wata matsala. Allah sarki, kun ji jama'a yadda yarinya mai matuƙar ƙarancin shekaru ta iya rainon ciki har tsawon wata 9, har ta haife abinci salin alim ba tare da wata mishkila ba. Allah mai iko kenan, domin ko ba komai ayu ne suke bayyana kala-kala kuma daban-daban a wannan duniyar, kuma mai hankali shine zai iya fahimtar hakan har ma yi wa kansa faɗa gami da yi wa wasu wa'azi, domin wannan ya zama darasi a gare su. Allah Ubangiji ya sa mu gane mu kuma faɗaka da irin waɗannan bayyanannun ayoyin, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya kuma raba mu da sharrin wannan zamanin. Amin.